Assalamu alaikum. Da fatan kowa ya wuni lafiya. Kun san menene? Ni fa har yanzu gaskiya ba komai na iya a TikTok ba. So ni ashe wai an yi comment ana zuwa a ce da Allah ki min bidiyo. Allah ki min bidiyo. Wallahi ni ban ma taɓa lura sosai ba. So na dudduba comment ina na ga abubuwan da yawa. To gashi na wannan bidiyon nayi ne ma kowa da kowa, ina ma kowa fata alkhairi. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ni dai na ɗauki TikTok wajen nishaɗi ne kawai, abinda na ɗauki TikTok kenan wajen nishaɗi, ina ma kowa fata alkhairi. I love you guys. Suna rike ki bar nema na baki sirrina, yawan tunanina akan ki burina. Kauna ce mun shaku da soyayya, karki gana na ce auren ki na daure niya Jamila. Komai zanyo sai da ke mata, rabiya bani ke. Kama da gidan miji kin manta gidan miji ba tabbas, a yau zai tafa miki rasit har takarda ki dau hanya har ki zaki ayye a dan bai kawo wala yaya ce ka ɗauki isa ni da ke Jamila ba sa isa baby wannan ne baby da ke nake kwana ba shi bacci na cikin mafarkai na. Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya ga baki ɗaya maza da mata. Albishirinku lokaci yayi. Akwai wani waka da zan yi idan Allah ya kai mu anjima. Zan yi posting ɗin shi. Duk wanda ya san masoyina ne to ya je wannan mamin ɗin wakan a page ɗina, ni kuma zan ɗauka in sa a page ɗina na TikTok da na Instagram. Masoyana ina nan ina jiran ku, ina alfahari da ku. Nagode.